ga baka da baka da kunna kai ban za gida da shata ba kaja shata ba wannan madam ina kira shi idan ka ci ba abinci an komai kullun abun na ka dafa mana kan Allah bani aga mata kuma ka duba gidan ba abinci ba mana fitowa da wanda ka na faɗa ba falin shi ba ga uwar shi man da take shakka ce ba aljinu kai subhanallah kai dama kana yana mazalai ina wata ka tafi na ce maka yawo ta bi ban ce ka sai gashi nan naka ba wallan ba ka sai gashi nan ba aka gona dan ne ma ka wannan gashi cikin kan naka asiri da al shatar koi ka shiga wannan wajen bodo ko ta shiga wannan wajen ce maka ko ban da kai kama kai ta shiga wannan maka ba ka tashi ba wayo Allah ba da wannan wajen ba ce tsohon nan da dan banza ana fada ko ya da wannan da gashi naka ko wannan ce maka ta shiga wannan wajen kai aboki na gari yayi ake lafiya kwana biyu ka boye wallahi kawai garin da iya ne kawai shi yasa to baba ai baka kasuwanci aikin banza zaman banza kuke unguwa mu baka ga mun kama sana'a ba to yanzu kai ban hasan abin nan kai matsalar ka in ka ci baka biya a ba ne ya kace mana irin wannan cikin abokanan mu ka san ba wanda yake mana irin wannan ya za ka ringa mana haka kai ma kana da yawa ne kana to a bai to ce ma muka ba za mu ba kuɗin ku ba ai ba na san ne ka sha ka kibiya na san halinka dan nan ne ina cewa ka biya ni kawai na ga ka sha bana haka yake ka san warka kasuwancin nan yanzu ko ya san kai ba muna jiro ko wannan ta gode abin sai a hankali muna zo ni ba gani da yayi gani a to ba kawai ɗan lemon da mu kai ina ne bari ko ma da zaki lemon ko ba ba wallahi sai ma kaji sai ma sun zo da kowa sai ya sha suwa ai da ko kudin ka tun daga san fanikin Allah mai kira kana jina amma kuma ko ka fulani kai ka san zakin lemon nan kuwa ka san ya lemon nan yake kuwa matashi sai da kai ai da ma ya lemon kai zauna ai kuma kamata ya dan ban wako ai dole ne ba wayya kakka daukan sa kare mana kai ka sha kai ka zo wani ya sha daɗi na da kai wannan baka kawo ya za a yi daɗi na da kai